Wata rana wata mace ta tafi daukar ruwa a rijiya da rana a tsaka. Ta ga wani mutum yana zaune kusa da rijiya. Ya ce mata ki bani ruwa in sha. Matar ta yi mamaki da ta ji haka. Sai ta amsa ta ce, "Kai, don me ka tambaye ni ruwan sha? Ba kabilan mu daya ba. Ba ma shiri da mutanen ku." Mutumin ya ce, "Da kin san ko ni wane ne da kin tambaye ni ruwan sha?" Matar ta ce, "A'a, ya zaka sami ruwa? Baka da abin jan ruwa kuma rijiyar tana da zurfi." Sai ya amsa ya ce, "Duk wanda ya sha ruwan nan ba zai dade ba zai ji kishirwa. Amma duk wanda zai sha ruwan da ni zan bashi ba zai taba jin kishirwa ba." Matar ta yi tunani ta ce, "Labarin nan yana da dadi. Zan yi murna idan ba zan kara zuwa rijiya in ja ruwa da rana ba." Ta ce wa mutumin, "Mallam ka bani ruwan nan da kai magana domin kada in kara jin kishirwa. Ba na so in kara yin doguwar tafiyar nan domin in ja ruwa." Mutumin ya ce, "Ki je ki kirawo mijinki." Ta ce masa, "Ba ni da miji." Mutumin ya amsa ya ce, "Gaskiyarki. Kin auri maza biyar da mutumin da kike da shi kuma yanzu shi ba mijinki bane." Matar ta yi tunani ta ce a cikin zuciyarta, "Kai, mutumin nan ya bambanta da sauran mutane. Ya san dukan abin da na yi ko da shike ba a fada masa ba." Daga nan ta ce, "Allah ya fada wa ubaninmu cewa wata rana za a aiko Yesu domin ya cece mu. Idan ya zo zai fada mana abubuwa da yawa, domin ya san komai. Zai fada mana hanyar da za mu bi Allah sosai. Muna marmari mu ga mutumin nan wanda aka alkawarta mana." Mutumin ya ce, "Ni kaina ni ne Yesu Almasihu wanda aka alkawarta." Matar ta jefar da tulun ruwanta ya fashe kwas. Ta yi gudu cikin gari da sauri tana kiran dukan mutane da ƙarfi. "Ku zo ku ga mutumin da ya san kowane abu. Shi ne Yesu Almasihu wanda iyayenmu suka ce zai zo. Shi ne zai iya cece mu daga zunubanmu. Ku zo ku gan shi. Yana bakin rijiya." Mutane suka fita don su ga babban mutumin nan. Sa'an da suka ga Yesu suka roƙe shi ya zo garinsu ya zauna tare da su. Ya je 'yan kwanaki tare da su. Wane irin ruwa Yesu yake so ya ba matan nan? Ba ruwan sha ba ne. Wanke zunubanta ne da kwanciyar rai. Mutane da yawa suka roƙe shi ya wanke muguntar da ke cikin zuciyarsu. Ya yi wa dukan wanda ya roƙe shi. Yana da iko ya yi haka domin shi Allah ne cikin kamannin mutum. Ya ba su salama cikin zukatansu. Murna mai yawa ta cika garin. Ko da yake ba za ka iya ganin Yesu ba, amma yana nan tare da kai yanzu. Zai wanke zunuban dukan wanda ya ba da gaskiya gare shi ya bi shi. Zai ɗauke su zauna tare da shi har abada idan sun mutu. Ka karbi irin ruwan da Yesu yake so ya baka, zai tsaftace zuciyarka kuma idan ka roƙe shi.